shinkafar bera ne. Gaban me? Shinkafar bera. Ka san me kake cewa? Ai na fi ka sayin tun da ni ne na je. Allah ya bada sa'a. Ina mutu ai girma za ka ɗau. Ka biya ɗaukarin kawai sauraron mutum shi kenan ma bai rayuwar. Inda muka tafi ai dole su ma za su kai. In ji daɗin rayuwa. Kai! To kai kuma ga abinci ka sha shi a gabanka amma kawai duniya ta yi ma daɗi kana kuka. Kai! Ai, ka faɗi ɗaɗi da ɗaɗ a yadda ta yi sabon nan. Kai! A wallahi duniya ce ke. Wallahi duniya ce ke mata. Tarare! Allah ba ni in ba ka. In ga da ka in kauta. Ya ba ka. Na ruwan duniya zama. Na ruwan duniya zama da masoyi daɗi. Kana kukan ka ni kuma ina kwashe ma aiki. Ni lalata ni kauta da daɗin rayuwata. Na ma da ruwa. Ai, wai baka zo da ruwa ba? Kamata ya kazo. Na ma ka zo da ruwa kaga aiki. Hai. Sai na tuna da wata kalma ta ɗan auta. Allah ya ba mu na kullum kullum. Tun da dai na gama da abincin nan bari dai ne mai tambaya. Kai yaro, menene wai ka zo ka har na kwashe ma aiki wai me wai kake ta kuka? Kai baka san abin da ya faru ba ne? Me ya faru? A gidanmu ne aka tsangwame ni mutanen unguwa kowa ya tsane ni. Eh. Kuma shine kawai na yanke shawara na siyo abinci na siyo shinkafa bera kawai na zuba na ci. Shinkafa? Bera. Shinkafa? Ta fi da ci bera. Oh! Shinkafa bera. Yaro ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka. Oh! Shinkafa bera. Yaro ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka. Ba kai ne da kuka ba.